To, biyu. Biyu? Ke kin cika mai dariya kina soya da samari. Ɗaya nake so a yi. Ɗayan fa? To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Abdul, ko zan yi sanin sunanki? Sunana Khadija Muhammad. Wacce aka fi sani da? Osi Khadija. Ke wanne garin ce? Maiduguri. Mazauniya ina? Mazauniyar Kano. Ok, to tambaya zan miki. Ina jin ka. Kin shirya irin din Ha, ka faɗa mana. A shirye nake. Samari nawa ke soya da su? Kai. To, biyu. Biyu? Ke kin cika mai dariya kina soya da samari. Ɗaya nake so a yi. Ɗayan fa? To. Wayo gaskiya ban sani ba. Me yasa kike soya da samari biyu? Ɗaya ne. A'a. Kuskure ne. Tuntuɓan harshe ne. To za ki ga mun sunan sauran naki? A'a, sirri ne. Saboda kake faɗa ɗayan ya jawo shi. A'a. Oke, shikenan da maza da mata su suka fi yaudara. Maza. Me dalilin ki? Saboda ku za ku iya ganin mace ku ce kuna son ta, kuma ashe ba soyayyen bane a ranku, yaudara ce ta zo da ganin mace ce suna son ta. Amma ki san namiji zai yawo aron mata ɗaya mace kuma duk masifa da bala'i namiji ɗaya ta aura. Kin ga kenan idan namiji ya ga wata yana so zai iya auren ta. Yana soyayya da wata. To ai kuma mene dai kin ga wannan ba yaudara ba ce. Wallahi yaudara ce. Sai yaya Allah ya halitta mana mai mata huɗu kuma ke ci. To ai kuma ku kun san a ranku ɗaya kuke so. Ko ya za a je ko ina za a je a zo ɗaya kuke so, ragowan kawai dai wannan tana faranta maka, wannan ta bangaren nan ba yadda za ku yi, amma ɗaya kuke so kun san ba yadda za ku yi. To me yasa kika ce kuma ke kina soyayya da samari biyu, ke ma mai da ya ce kai ni ba ban ce, na gaya ma tuntuɓan harshe ne, kuskure ne. Yanzu a tuntuɓan harshen da kika yi kin ce kina soyayya da samari biyu, kenan namiji kenan ba za ki kira shi mai da, tunda namiji zai auren mata. Yanzu akwai wanda yake da mata biyu ma yanzu kuma yana so ya ƙara aure. Akwai mai ɗaya ma shi ma yana so ya ba na buƙata. Da na mace da namiji in kin yadda kin ce mata ne mai yaudara shine zan iya barin wannan zancen. Da mace da namiji ne ya fi yaudara. Gaskiya maza. Saboda ai ni da na ce maka biyun ma tuntuɓan harshe ne, kuma bayan haka ai shi wancan man sa matsala. In kin saki faɗi sunan shi. Sunan shi Fulani. Fulani? Fulani, in ka isa kuma ka gane. To shi kuma ɗaya aboki na da ke soya da shi ma ba soya ke da shi. Abokin kalahin. Wallahi abin da wannan irin abu ne. Ba na abokin. Ba soya kuke da shi ba. Waye? In faɗa miki sunan shi? A'a. Okay. Ba soya muke ba. Okay, sai tambaya na gaba. Me abin da yake saki nishaɗi in kin tana? To me zan ce? Me zan ce? Abin da yake saki nishaɗi mana kin tana. Abin da yake ko ba abin da yake saki nishaɗi? To, idan na tuno da saurayinki? Ba saurayina ba. Idan na tuna mama na ina nishaɗi. Okay. Zaki auren ɗan TikTok? My name is motherfucker. To, zan iya. Zaki auren ɗan fim? Wanda yake soya da shi tsawon shekarar shi na? Shi? A girme? Shekaransa 30. Da 4. 34. To, dan shekara 25 da kake soyayya da ita ka tabbatar da cewa ba kai take so ba. A'a! Me hakan? Wannan magana ce. Wannan zance ne, ba haka abin yake ba. Kin ce kina soyayya dan shekara 32 kuma ni da 4, ni kuma na san saurayin da na san ki da shi ba shi, sai tambaya na gaba. Me kike wannan? Ai na saboda maki ne. Yayi daidai, ai kin ga na ji daɗin wannan sunan da kika ambata. A'a, na ji sunan wanda kika ambata. Kina da kawa? Kaniwood. A'a. Kina da aboki namiji? Waye? Ɗan Kerina. Shi ne abokina. Shi ne abokinki? Ba saurayin ki bane? A'a, babban amini na ne, na hannun dama na, kai ma ai ka sani. Ta yaya zan sani? Ka sani ai, in zan je kasuwa, MK na ajiye ni a kasuwa. Saboda amini na ne, kai kuma kana raka shi. Ni? Yes. Ni? In zan je gyaran kai. Ranar ma ba kun je ba? Na gode. Na ba sai an jima.